kai Bashir mai shadda kai wuri kan ranka ya baci kar kuma na sake jin bakin ka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci ni a zo a same ni in ba da labarin sa bane. Shi ya san ni na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba daya ai babu sama ce. Amma ita rayuwa irin wannan karka matsa abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah ya sani ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta ni ne na kama mata gida. Ni ne na dauki nauyinta na ce duk sanda abincin ta ya kare ta zo ta karba abinci hannu. Kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati biyu kwana 14 da kudin da nake bata a tambaye ta aji ita mama tambayar ta wannan kudin nan. Sannan mun fita location na san jaruma da ta dauki 250 ta daka mata. Irin wannan in ta zo adalcin zance sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata. Ko da misali kin ce ba a genki ake haka wannan zance yake. Amma kaf Hollywood babu azzalimi sai dai abin da ba a rasa. Babu azzalimi a cikin kai. Babu mai son zuciya sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam kare yake bai cika goma. Da Allah kowa dan Allah dan Annabi ya sa mu zuciyarsa ruwan sanyi yayi hakuri. Mu yan kane babu da wata uwa babu da uba sai